Ya Allah ka damu da alkhairi. Na san cewa duniya ce labari. Zan so mu rage buri. Dama ban fasa ba, da na bayyana sakonni na da kunne bai saba ba. Shirya 'ya'yan baba, mai shiri shi ke shirya wa masoyi babbar tarba. Amma ban fasa ba, tunda ban fasa to magana ba ta kare ba. Duba kai ganewa, tunda mai ganewa shi ganai na muka dosa. Fara tara yanzu tunda mun fara kashi bin kiɗa sa ganga. Bana bidar hace ni kadai ne gwani, duk da rabana ya nufa ai da ni. Ba za na zagi kowa ba dan zamani yana zuwa ya tai mai zai rudar da ni. Koyo nake ashe ban je inda zani ba, amma a haka wasu basu manta ni ba. Kuma da kai shaharar ka wani bai san ka ba, bai san yaji ka bai san labarin ka ba. Ko ka faɗi bai san yare naka ba, bai san abin da zai sa ya kalle ka ba. Ka sa gaban wani ba za ya gane ka ba, sabida rabu shi kadai ne gwani. Shi ya halicci shugaban zamani, manzan da shi kadai ne kowa ya san da shi. Kowane yare kake ka san da nashi, kowane addini kake ka san da nashi. Ko da ko baka cikin mabiyan shi, hakan ba zai saka ka ce baka san annabi ba. Ni ma mai waka ni Allah na roko, ka san yin kare ban tozarta ba. Ni ma mai waka ni Rabbana na roko, ka sa harin gama maza na roko.